sako ko daga can kileko kin ga ashe na farko ya fi a bashi karko sauri da sauri sauri kin ga abin da sauri kar da ki da tauri ko kai dan ya kauri so yanayin da bori ya fi idan ya dau hanya gani da ɗan sahuna na gama ɗan gidana za mu maje mu kwana ba mu fita da rana ma ci mu sha mu zauna kin yi kama da dola kar da ki manta Allah kin ga ki dinga sallah kar da ki saka sala za ta hana ki kulla kar da mu yada dai Allah ta rayuwa ne karki bi ta zamani ne kula mai nawa ne karki manta mun kama ne ni da ke ashe komai iri guda ne ito ki so ni ne iso ki ko abin ya sha bambam kaɗan ku gane shi yakan zama abun yawa ƙarshe ne murga tarbiya mai tarbiya ku gane murga tarbiya mai tarbiya murga tarbiya mai tarbiya abun bashin bambam